Me yasa ake zargin UAE da Rasha a yaƙin Sudan? Wannan sojan na RSF a Sudan ya yi murmushi yayin wasu ke roƙonsa kada a kashe su. To amma sakanni kaɗan aka harbe su. انت الحين دخلنا برا البلد دي اسسنا البلد دي نعم برجع ما يزرع ابو والله دقني كملت دب له حرام. An bayyana sunan wannan sojan da Abu Lulu. Bidiyon wannan kisa dai, sashen tantance labarai na BBC mai suna BBC Verified sun tabbatar da ingancinsa. We've identified Abu Lulu as a member of the Paramilitary Rapid Support Forces, or RSF, who've been engaged in a brutal 2-year-long war with the Sudanese armed forces. Sun kuma bayyana cewa wasu bidiyoyin da dama sun tabbata da cewa dakarun RSF sun kashe fararen hula. Ta dalilin harin da dakarun RSF suka kai a El Fasher da ke yankin Darfur a ƙasar Sudan ya janyo hankulan duniya kan irin zub da jini da ake yi a ƙasar da yanzu ta rabu gida biyu. An sha zargin Abu Lulu da kisan gilla ga fararen hula. Tuni dai shugaban dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya ba da umarni kan Abu Lulu wanda yanzu yake fuskantar bincike. Waɗanne ƙasashe ake zargi da hannu wajen yaƙin Sudan? Tun da aka fara wannan yaƙi dai tsakanin dakarun sojin ƙasar ta Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da shugaban dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo. Ake zargin wasu ƙasashen da hannu a ciki. Ƙasashen dai su ne Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, UAE da Rasha a binciken gidan jaridar Al Jazeera, Sky News da wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk da cewa jami'an UAE sun musunta wannan zargi. My country, the United Arab Emirates, regardless of the lies repeated here, has been clear. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com.